Salamu alaikum. Wa alaikum assalam. Abokina barka da yamma. Barka dai. Da Allah muna da tambaya. Ko za ka iya amsa mana? Allah ya sa na sani. Da Allah ko za ka iya faɗa mana sunan duniya da Hausa? Sunan duniya da Hausa. Tabbas duniya da Hausa muke so mu sani. Duniya mana. Ta gaskiya ne. Mun gode. To, Sunan duniya da Hausa kenan. Ta kuma an ce Duniya mana. duniya fa ake tambaya ka da Hausa. kwarai kan dama ai duniyan ne. Ya abin da ya kawo ka yaro. To shikenan masha Allah. Mun gode sosai. Abokina barka dai. Barka yi. Ya gida ya kasuwa kuma? A kasuwa alhamdulillah. To masha Allah. Da Allah ko za ka iya gaya mana sunan duniya da Hausa? Sunan duniya da Hausa. Sunan duniya da Hausa shine kai. To asibiti da aka yi ka. Ka san da na ce kuwa. Aba abokina. Sunan duniya fa kawai. Sunan duniya din kawai. Yanzu dai baraka ya bayyana. To shikenan nagode Allah ya saka da alkhairi. Abokina barka da yamma. Musa, ya yau, Lafiya kalau ya gida ya aiki. lafiya kalau wallahi. Da Allah abokina tambaya nake yi. Da Allah ko zaka iya gaya mana sunan duniya da Hausa? To, sunan duniya da Hausa, kai. To, duniya kawai ya ce. Ta kuma sunan idan ka ce duniya da Larabci kenan. To, Kuma na tambaye ka na ce sunan duniya da Hausa. gombe kawai duniya ne kawai ce. To shikenan abokina nagode Allah ya saka da alkhairi. Barka da ya aiki. Alhamdulillah. Abokina da Allah yana da tambaya. To Allah sa na sani. Da Allah ko zaka iya gaya mana sunan duniya da Hausa? Sunan duniya da Hausa. Yes. Mun sani ba. Haba abokina dage mana dan daure ne. Gaskiya mun san duniya da Hausa. To shikenan abokina. Nagode Allah ya saka da alkhairi. Abokina assalamu alaikum. Assalamu alaikum salam. Barka da ya kasuwa. Alhamdulillah. Masha Allah. Abokina da Allah muna da tambaya. Ko Allah ya sa ka sani. To Allah sa na sani. Abokina da Allah ko zaka iya gaya mana sunan duniya da Hausa? Duniya da Hausa. Da Hausa ga ai duniya wall ne na san sai. Ka koma turanci kenan kuma. Eh? Wannan turanci kai mana yi. Yana nufin an da kware mu kenan. To gaskiya dai yanzu dai abin nan duniya da Hausa kan babu shi wannan magana. In dai da turanci ne na san wall ne, in kuma da Hausa ne na san duniya ne. Iye? Yanda wala sun da kware mu. Amma ka sani daga turanci baka sani da yaran ka ba? A to ni da yare na sana ce mata duniya. To duniya ma ba da yaran ka aka Duniya ba faɗa dan ba. zama ba. Duniya ma ba yaran ka bane. To da me aka faɗa? Idan ka ce duniya da yaran Larabci ka faɗa kenan. To gaskiya amsan ku nan ku dai kuwa zuwa sati da Nagode. Baka bani lemo kuma yi. A da ka dan yanka mun dan lemo. A nan ne muka kawo ƙarshen shirye-shiryenmu na wannan mako mai suna kacici kacici. Muna tambaya akan sunan duniya da Hausa. So jama'a, sunan duniya da Hausa sarari. Duniya kuma da Larabci ne ake kiran shi duniya. Ga masu kuma bibiyan mu, za ku neme mu akan YouTube namu mai suna Anasta 24 TV.